kai ban ba ka wani labari ba. Kai amma jiya na haɗu da wata yarinya fa jiya duku sassafiya ba ta tafi makaranta. Kaga dai ba gemu ko? Kaga ma ai jiya hidda na sha kan ta. Kyar muka haɗu ba ana cewa masu gemu sun fi kyau mu ba mu fi su kyau ba. Ka gani ba gemun ma yanzu kaga sabe sawa ake kakkada mu ko baka yi gemu ba na. Su ƴan matan ma yanzu ma sun daina wasan masu gemu. To ai masu gemu tsufa suke da wuri ba su gane ba ne. Allah ya bar su. Ai mu wata yana me ke fuka. Wallahi Allah gashi ne yana tare ku ga kamata dai mu je go. Wai mu je kawai. Ai ni ba yanzu kai ba ko yayi wahala ne. To ka san dai wannan rayuwar ta ya maka iya. Mu je Allah ne mu je. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi yanzu kai mene kake fuka wallahi Allah ya damu za ka baka inda mana ai ke da aka yi kai nika kuma gashi yanzu igiya da nan taure ta fita kuma in na kai za ka igiya kake wannan kuka kato da kai ni ma dai abin da na gani ko kato da kai kana kuka to bara mu nemo ma igiya kai yanzu akan neman igiya ga igiya nan garin nan mu a garin nan tsumma yana mana wahala amma wanda mai baki riga dan uwa kai dan iska ne ina kokari kana Allah ya turu da mala ka dora mai oh to su jama'a ka dora mai ko ta ci za su yaka su gudu